Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannen ku yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah ya sa haka. Kamar yadda muka saba kawo muku da fina-finai a kowane lokaci, a wannan karon muna ɗauke da wasu manyan fina-finai wanda suka fito a ranar Laraba kenan. Fina-finan Laraba wannan wanda ta fita kenan insha Allah. Akwai na kamfanin Sultan Yusuf Zamani, Mega da sauransu da insha Allah. Sannan dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka dore ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. A wannan karon mun kawo muku da manyan fina-finai wanda aka saki na ranar Laraba kenan. Kamar yadda kuke ganin wannan fastocin nasu suna wucewa ɗaya bayan ɗaya da kamfanonuwa daban-daban. Muna ɗauke da group wanda za ka iya samun wannan fina-finai da kake ganin fastocinsu da suna wucewa ɗaya bayan ɗaya kenan. Sannan group ɗinmu ba ta WhatsApp bace ba, akwai masu cewa group ta WhatsApp suke so. Tamu ba ta WhatsApp bace ba, group Telegram ne wanda za a saka ka, za ka samu duk wasu fina-finai na baya da suka wuce da ma wanda za a sakawa zuwa gaba insha Allah za ka iya samu. Kamar yadda kuke ganin guntattakin fina-finai a TikTok, Facebook da sauran wurare haka daban-daban, to za ku iya samun su a cikin group tamu ta BIB, dogayen su kenan insha Allah. Irin manyan fina-finai wanda ake saki kamfanonuwan Sultan, Alligator, Mega, Dlot da sauransu da insha Allah. Da haka kada ku bari a baku labarin wannan fina-finai da suka fito na ranar Laraba kenan. Akwai manyan fina-finai, akwai kuma manyan jarumai wanda suka yi fina-finai a cikin wannan satin, wanda aka saka fina-finansu a cikin wannan satin da ke tsinciya insha Allah. Don haka kada ku bari a baku labari. Ga masu neman ƙarin bayani akan group, za ku iya tuntuɓar mu bisa lambobi wanda muka saba aje muku a kowane lokaci. Ga masu tambayar da group, ina group, ba su ga group ba za su iya rajista ba, sai sun ga group sannan za su iya rajista. Wannan bidiyo wanda kuka mu aza muku, za mu bar muku shi akan jawabi wanda aka yi akai. Za mu aza muku da wani sabon namba wanda za ku iya tuntuɓa ga wanda suke kusa da ƙasashe wanda nambar take insha Allah. In Cote d'Ivoire kake, in Libya kake, in Nigeria kake, idan Niger kake, Algeria, kowace ƙasa kake, muna saka ka a cikin wannan tsari namu na BIB. Kamar yadda kuka gane su ran da suka fito fina-finai, a ran nan muke saka muku su a group tamu ta BIB. Za ka samu duk wasu fina-finai na baya da suka daɗe da wucewa da ma wanda za a saka zuwa gaba insha Allah. Kowace ƙasa mu da yake muna saka shi a cikin wannan tsari namu na BIB. Da haka kada ku bari a baku labari wannan fina-finai da suka fito na ranar Laraba kenan insha Allah. Da haka a daure a danna mana da subscribing, sannan a haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Wannan fina-finan Laraba ne, 7 ga wata insha Allah. Wannan shine group tamu ta BIB kamar yadda muka saba gaya muku. Ga sunan kuna ganin wannan duka bidiyo ne ga masu cewa ba su ga group ba, ba su ga waye da sauransu ba. To wannan shine group tamu ta BIB wanda muke saka lambar mu tana ciki, wanda za ka biya kuɗi mu saka ka a ciki. Wannan duka da kuke gani fina-finai ne ga su nan kamar yadda kuke gani. Sabon jarumi ne wanda to kuɗaɗen da muka tura ku a zahirance, kamar yadda kuke ganin su ga su nan. Fasta da fim kowanne ga su nan, masu awa ɗaya, awa biyu, ga su nan awa 3. Wannan duka fina-finan da ne suka fito cikin kwanukan nan na sabuwar shekara, ga su nan daga sama kamar yadda muka haska muku wancan bidiyon insha Allah. Amma tsari ne wanda za ka biya kuɗi mu saka ka a ciki. Za ka samu duk wani fim wanda kake ganin muka turo da fastar shi a group, ko ka gane ta a Facebook, ko ka gane ta a TikTok, insha Allah za ka same shi insha Allah a wannan group ɗin tamu ta BIB. Nemi kuɗi, yaro nemi kuɗi. Nemi kuɗi, yaro nemi kuɗi. Nemi kuɗi tun kafin ka gano abu.